a cikin musulunci babu hujjan annabi bai zan hujja a'a annabi ya hana shi ne hujja yanzu rigunan nan da nasa annabi ya sa irin su babu rawanin da haka rabin annabi yake wai wannan alkeba haka alkeba annabi take wannan carbi haka carbi annabi yake wando na haka wando annabi yake amma annabi ya sa riga na sa riga annabi ya sa wando na sa wando annabi ya sa rawani na sa rawani annabi ya sa alkeba na sa alkeba amma kar ka bincika to saboda haka sunna mafi karfi ba kamar zikirin Allah laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera babban sunnan manzon Allah yawan zikiri ko kowa ya dabi sunnan annabi gaba da bai da ikon kaiwa gaba daya sai dai da yabi abin da iya sauran su zube wane shi in gemun ne ka dauka kai sunna in ka aske shi ba kai sunna ba na gemu kai bid'a in sallah kake yi kai kama kirji kai sunna in ka saki hannunsa ka saki hannun kai sallar ka ta amma wannan sunnan dai baka same ta ba in kai aure kai tsari ka samu sunna in kai tsari in kai aure matar ka tana yawo baka samu wannan sunna ba sunnonin suna da yawa kowa ya ɗiba dole wasu su zube kuma ba a so a zagi sunnar inda aka je wannan abu sunna ne in zaka iya kai in ba zaka ka shiru abunka masu zagin zikirin nan ba ahlus sunnati bane ahlus sunnati ba zagin zikirin Allah zikirin Allah bai da iyaka bai da lokaci bai da lissafi bai da lokacin da aka hana alhamdulillah yara har yanzu mun